Allah sarki soyayya. Wato ina kwana? Ina yini? Na gajiya. Madalla iyayen. Lafiya lau. Ya zama banki. Lafiya. Yawa. Na ubanki. Shi ma uban na ciki. Yana daga ciki. Allah sarki wayo. Kai uban. Mu tashi tsaye. Babanta. Kaji. Zuwa ne nan kowa gidan dike. Mu ne yake babanmu. Mu ne. Baba yanka ne. Zuwa ne suke jama mu hayani haka. Allah sarki ubanta. Kai. Allah sarki ubanta. Kai da wane ne? Ni da Husaini na. Ina yake Husaini da ka? Gani. A'a. Ina wuni? Lafiya kallon Na gajiya. Ina wuni? Lafiya lafiya. Dawo daga nan, dawo daga nan. To. Ko ina ne hala yan zariya ne. Nan zaka dawo daga nan. To ta wannan baban. Yaran nan baka jin magana. Ku koma daga nan. To babanta. Daga ina kuke ne? Wato mu dai dama bismillahir rahmanir rahim wa salatu wa salamu ala ashrafil mursalin to ko mu da fara yan fara da bismillah ko ba haka ba wannan shine wallahi to mu kuma dai zuwa muke kuma da muka zo dai aka kuma ga aka wai muka zo ka ta burge mu gaba dai kuma muke zo aura mu mai ita ba tare da bata lokaci ba za mu turo ma haifan mu su zo su kawo kudin sadaki ko magana wallahi ko wallahi to naji cikin wannan maganganun da kawai ce magana tukuna ai ni ban ji abin da kace ba yanzu naji kana ta zu kai yalan na ayo muna nan mene kuna me ban gane ba ai ko da kurma ne yalan na sai yakka muna sai yakka wallahi na fita kunya na Aisha cikin su ne wanda ne saurayin ga mu duka cikin wanda ne mai son nata mu duka wani irin mutane mu to daga nan to baba yawa ka gan mu daki wanda ne saurayin ciki mu duka kaga bayan na ko gani amma ko a garin ku ana sallah ko anya yaran na musulunci ya je garin ku taba ganin gidan uban da mutum biyu a wurin mata daya to abu yan biyu ne yan biyu ko yan 100 ne kowa ne ma cikin su wannan ne guda ma saurayin naki ciki ga mu Wannan. yaran nan tsakani da Allah ni ba ta waje irin wannan magana ba ku tafi kawai ranar da kuka shirya kowaye zai aure ta sai ku zo a zaɓi guda ɗaya Allah wani zama kai yaran nan ta yana kuka biyo ta yana kuka biyo kai ta yana kuka biyo shiga gida kai